Assalamu alaikum. Sweetina. Ya naga ranki a ɓace. Allah huci zuciyanki. Allah sa dai ba ni ne laifin ba. Dakata malam, ba wannan banzan surutun naka nake so na ji ba. Ina ta amsa suna a sunan masoyiyarka, amma har yanzu ban ga amfanin hakan ba. Tun lokacin da muka haɗu da kai har izuwa yanzu, me na ƙaru da kai? Duk ƙawayena sun yi min nisa, suna kula ni ne kawai don ma tare muka taso. Jiya ƙawata Zainab har gori ta yi mun. Ka ji irin abin da na ji kuwa? Ko dan ba kai ake yi wa ba. Kullum ne ce a ƙasa, kullum ne ce a ƙasa. Saurara, ni fa cewa ne kawai ina son ki, kuma na faɗa miki gaskiyar abin da yake raina. Wa ya gaya miki ta sarrafa rayuwarsa? In ma gaya miki aka yi wannan ƙarya ne, kuma shi hakan da kika yi butulci ne ga ubangijinki. To tun da kika butulcewa ubangijinki, to ni waye da ba za ki butulce min ba? Su ma ƙawayen naki Allah ne ya yi su. Idan kika yi duba da haka, akwai waɗanda suka fi su suma. Don haka in dai talauci ne, wani ya fi ki talauci. Idan so samu ne, duk duniya ba wanda yake son talauci, sai dai kuma ubangiji bai halarci bayansa kai ɗaya ba, sai dai hakan akwai hikimarsa. Kin san sana'ata aski ne, alhamdulillah Allah na rufa min asiri, da kuma ita nake so in aure ki, sai dai idan Allah ya kawo sauyi mafi alheri. Ina baki shawara ki gaggauta tuba wurin ubangijinki. Tabbas ina son ki, don haka ki zauna ki yi tunani. Kin ga tafiya ta. Nesa ta ƙara matsowa kusa. Yaran shagon nan wanda kuka fi sani da Barista and Brother Textile Services suna sayar da atamfofi galla-galla irin na 'yan kwalisa, sannan ga galla-gallan shaddodi na kece raini, sannan suna sayar da yadukan maza da mata na 'yan kwalisa. Za ku iya sayan yadi ko atamfa a muku ɗinki a wajen irin na 'yan zamani. Sannan a gefe guda kuma suna sayar da data ta MTN da Airtel da ma sauran kowane layuka. Adireshin suna na Dorayi Karama layin Ciranci Primary opposite masallacin Imamu Malik, ko kuma ku tuntuɓe su akan nambobin wayoyinsu kamar haka: 08132992094 ko kuma 07048913638. Sai kun zo.